wato mutumin da yake raya cewa ya fi ka son annabi, ya fi ka bin sunnar annabi, shine kuma wai ya zo yake cewa ai taron da aka yi akan annabi to gara kashi da wannan taron, wato taron maulidi. In kuka samu yan bid'a ku ce gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi. Duk da shi ma tsaurin ido ne da yin tawaye ga shugabansa, domin shugabansa Ibn Taymiyyah ya ce Allah zai iya baka ladan wannan taro da kai na maulidin manzan Allah sakamakon son annabi da kake. Ibn Taymiyyah kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi bid'a ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai ishe shi ba, ya zo ya ce to ai maulidin ma iskanci ne, babu kuma masu yi sai 'yan iska. Maulidi iskanci ne, iya shege ne, yawwa ba mai yinsa sai ɗan iska. Hakan ma bai ishe shi ba still, sai ya zo ya ƙara da cewa baya bukatar taimakon annabi. Madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Karewar ta kenan. Wai duk wannan yana nuna ma wai musulunci ne, wai tauhidi yake nuna ma. Ta ina ya zama tauhidi? Wa ya gabace ka akan wannan tauhidin? Ko kuma in kuka zo magana da mu ne kawai kuke ce mana wa ya gabace mu, amma ku ba za mu ce muku wa ya gabace ku ba. Tambaya da muke yi wa ya gabace ka akan cewa tauhidi shine ka ce baka da bukatar taimakon annabi. Shi ne ce me ya kawo misalin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma'ana kana gyara akida kenan. Akwai mas'aloli da shedan ke shiga ciki fa yana yi ma mutane illa ba. Duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka salla da bin da zaka. An fahimta? To sai shedan yazo ya kara ma karfin zuciya kaman kana son kai wani gyara a cikin addini. Daga tashi cewa baka da bukatar taimakon annabi, baka kawo kaidi na wani zamani ko na wani lokaci ba, a sake kai magana ka ce baka da bukatar taimakon annabi, amma daga baya kuma sai ka zo ka nuna cewa wai a duniya ne baka da bukatar taimakon annabi, wanda kuma daga baya kenan. Ko manzo Allah zai ceto, kai ba ma manzon Allah ba, Qur'ani ma zai ceto, azumi ma zai ceto, ko gane waliyai za su ceto, mala'iku ma za su ceto, kai Allah da kansa ma zai ceto. Kaga babi ne mai fadi, sun je sun shigo da shi cikin nan. Kai a'udhu billahi shubhat. Ana maganar duniya sun je sun koma lahira suna ta buruntu. To me ya hana ka neman taimakon annabi a duniya, kuma ya sa ka nemi taimakon annabi a lahira? Shine tambayar da duk musulmi yake yi. Wannan bata da ta zo da sunan gaskiya ko da sunan musulunci, muna roƙon Allah ya mana tsari da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.